Akiba Bayola 081 34 64 77 50. Kanta mu je zuwa. Kwankwasiya muka ce amana, amana. To a ɗan Musa mai Allah kun ga ya zaka. Kai! Babu mai hanani kuma babu mai sakani. Dan ina da kishi na ƙasa ku yo tunani. Shi yasa na sarrafa waƙa ga mai tunani. Akiba ba ɗan Yola na zo ku ganni gani. To kanta doka kiɗan Madugun Arewa. Kwankwasa Madugun Arewa. Ka firgita su dodo. Alhaji Rabi'u Kwankwasa jarumin mazaje. Najeriya irin ka take so ka zo ka karɓa. Kwankwasa Madugun Arewa. Ka firgita su dodo. Alhaji Rabi'u Kwankwasa jarumin mazaje. Najeriya irin ka take so ka zo ka karɓa. Rabbana ta'ala Allahu kai na roƙa. Taimakan ne kai mani dan kar na karya doka. Kai ne kake yi wa bawa shi ko bai iyaka. Taimakan ne kai mani baiwa maras iyaka. Ka kambamar da waƙar maƙiya su ringa saba. Kusa Madugun Arewa. Ka firgita su dodo. Alhaji Rabi'u Kwankwasa jarumin mazaje. Najeriya irin ka take so ka zo ka karɓa. Rabbana salati ka daɗo ga annabinka. Ɗan Amina ɗan Abdullahi bai da tamka. Alihi sahabbai na duka sun rike ka. Duka sun bi dokar ka ilahu ba iyaka. Waƙar da yau nake dan dirjir su sa a karɓa. Kwankwasa Madugun Arewa. Ka firgita su dodo. Alhaji Rabi'u Kwankwasa jarumin mazaje. Najeriya irin ka take so ka zo ka karɓa. Sallama nake al'ummar ƙasa ku taso. Kudu har arewa incin mu za a amso. Duk ƙasa a duba Kwankwaso shi ake so. Gwarzon gaza ya wanke ƙasar ta mu duk da soso. Ga dotti yayi yawa Kwankwaso kai muke tara. Kwankwasa Madugun Arewa. Ka firgita su dodo. Alhaji Rabi'u Kwankwasa jarumin mazaje. Najeriya irin ka take so ka zo ka karɓa. Jarumi majaya ki ubangidan mu jamu. Yanzu dai ƙasan nan daman mu ce ta samu. Kwankwasa damuwar mu da ita an ce ya damu. Kokon da baya daɗi bincike shi babu kamu. In an kayo hakan yayi kyau zai fi kyau da kurba. Kwankwasa Madugun Arewa. Ka firgita su dodo. Alhaji Rabi'u Kwankwasa jarumin mazaje. Najeriya irin ka take so ka zo ka karɓa. Najeriya sannan yau wahala ake. Yan da na iya suka zakato mun ga sun riƙe. Gun Allah muke biɗa jama'a kar da mun saki. Yan da na iya suka zo mana mun ga sun riƙe. Ba su yo tunin Allah shi kaɗai ya kai ba. Kwankwasa Madugun Arewa. Ka firgita su dodo. Alhaji Rabi'u Kwankwasa jarumin mazaje. Najeriya irin ka take so ka zo ka karɓa. Yau ƙasa muna kuka mun shiga uku. Ko a gida in ba ma bacci yau tsananin daku. In har an kula da wannan saƙo nake maku. Yau rai ya zamo kamar banza me suke maku. Da gudu uwa uba yau kowa cikin tsaku. Magana in ka ce kayo a ƙasa ka shiga uku. Kinnafin ake ta yi a ƙasa me muka yi muku. Aiki ba a bai matasa tsanani cikin caku. Wasu yau to suna ta sata ne ya akai haka. Wasu to 'yan ta'adda sun ka zamo ya akai haka. Wasu na ci ne da addini me ya ja haka. Wasu ma dan siyo kuɗi fyaɗe sun kayo duka. Babu ta ja idon mutane yau mai ya ja haka. Jama'a na cikin ƙasan nan mun shiga mu duka. Sa'anan ga faɗa na addini babu ce haka.
A da ana da aikin yi me yasa haka, ai dadun muna gida kwance wa'yansu na daka. To ai gaskiya guda ce ga kwankwason duka, kwankwaso za ka wa ƙasa aiki mazzazo ka karba. Kwankwaso madugun arewa ka firgita su dodo. Alhaji Rabi'u kwankwaso jarumin mazaje, Najeriya irin ka take so ka zo ka karba. Yau muna ta kuka jama'a mutan arewa, ba wuta a ruwa hanya yanzu duk arewa, kai har batu na ilimi an fi mu 'yan arewa, ga batu na mai an ƙi haƙo shi nan arewa. In ana batu na siyasa a ce arewa, in ana batun noma sai a ce arewa, in ana batun aikin yi a ce arewa, in ana batun komai a kira arewa, har batu na kiyo duka sai a ce arewa, ga batu na noma motsi a ce arewa, ga mutan arewar yau du ana kashewa. Roƙon mu muke Allah duka yau tsarewa, zaɓin ilahu kowa shine yake tunawa, kwankwaso muke roƙo rabbana ya baiwa, shi ya san ƙasan nan ya san mutan arewa, za ya kare hakkin jama'a mutan arewa, kar mu sanya wasa ku fito mu zaɓi shago. Akiba Bayo.